idan kun shiga jarumai ku tsallako ku dawo iyaka. Duk cikin ku idan akwai jarumi ya tsallako iyaka ya shigo na. Sadiya budurwa ta she mutum 3 na kashe akanta. Yanzu na fara son Sadiyar taka. Wani aliya an ganta ta tsaya tare da masu wannan gumama ta sai kaya. Ta yaya za su sake ta a su fita daga garin nan ba gansu ba? Amma yaron kirki ne ba zai aikata haka ba. Mai gida kai ne dukkana ce yarinya nan sai kai mata auren dole. Duk garin nan na za an karaɗe linko da sako amma ba a ganta ba. Duk inda Sadiya ta shiga a faɗin duniyan nan sai na nemo ta. Ashe mahaukaci ne kai? Ki kaca ki ya mutu. Yanzu yadda kake so ta kisa bayan cikin gari? Ni ko fara ban taɓa kashewa ba, don haka ni ba zan iya kashe mutum ba wallahi. Wani aliya, wani aliya. Wani aliya, wani aliya.